haka zaka ji mutanenmu wani abu ne fake faruwa a can, su kuma anan suna faɗin miyagun maganganu. Ai an rufe masallatai ma, ai an yi kaza an yi kaza. To an rufe masallaci, shi fa masallaci ga hadisin a cikin Bukhari. Wata ran Abdullahi dan Umar ne ya kira sallah, an yi ruwa mai yawa, ya kira sallah sai ce ala sallu fir rihal, kowa yi sallah a gida. Ya ga mutane sun yi bambarabai, ya ce musu haka annabi yake sa ladaninmu suke. Idan ruwa ya yi tsanani ko iska ko wani sanyi mai tsanani, inda za a ce hayya ala sala sai a ce ala sallufin rihal, ladan sai ce kowa ya salla a gidansa. Ruwan sama ma da iyakaci ya dake ka, aka baka dama ka yi salla a gida, balle wata fitina. Duk wannan abu da kake ji an sa kafiyu a cikin gari, an ce daga karfe 5 sai karfe 6 na safe, kaga ai da ku yi magariba isha asuba a gida. Musulunci ya karba saboda gudun fitina da kuma taimakon rayuka. Jama'a muna fahimta? Musulunci ya karba. Musulunci haka ya zo, duk abin da zai taso sai ya dinga zuwa da solution akan abubuwa. Doktor, dusu wannan taimama fa da ake mafita ne. faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukar. In mutum bai da lafiya ya sha ruwa ya biya azumin, du mafita ne. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, kafir cewa mutum yayi amma tilasta shi ne, musulunci ya bada mafita. Idan ya shiga cikin larura duka, to karka koma bayan an yi fatawa ko kuma hukuma ta fitar da abin da ta fitar, ka koma gefe kana zage-zage. Jama'a mun fahimta? Ku ba da kunnen ko malaminku. Shawarar da suka dora ku akai ba su da wata maslaha, don sun ce ku bi Allah. In kun bi Allah, ku ne za ku ribaci bin Allahnku. In kun bi musulunci, ku za ku ribaci bin musulunci. Duk abin da zai taso a musulunci, akwai ajiyayyen abin da shi ne musulunci ya shirya mishi, kuma har alkiyama ta tsaya ba za a rasa malamai bayin Allah da za su iya kallon matsala su fidda fatawa a kanta ba. In kuwa muna fahimta? Saboda ka idan a hukumance makarantu ne aka ce an rufe shi kenan kowa ya kame, Allah ya sauwake. Idan aka ce kasuwanni ne, a san wata